a danna wannan alama na subscribing wato na jan rubutun nan, sannan za a ƙararrawa ya fito ana a danna shi, a danna all din nan, sannan a danna lakin kuma a yi sharing nashi zuwa ga yan uwa almajirai baki ɗaya. Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شاء الله تعالى za mu ɗauke da bayani akan ginshikin taurari, wato ginshikin ɗabi'un taurari. Ɗabi'u kaman kasan muna da ɗabi'u guda 4, akwai nari, akwai hawa'i, akwai ma'i, akwai turabi. To taurarin da suke nuna zafi da kuma bushewa wato nari sune akwai jama'a, akwai tausaji, akwai nasaratul khariji, akwai waton rahika. Sai kuma taurarin da suke nuna zafi da ɗanyantaka wato hawa'i sune ijtima'i da nasaratul dakila da rayya da humra. Sai kuma taurari da suke nuna sanyi da kuma ɗanyantaka wato ma'i sune taurari akwai ɗariki, akwai sa'ili, akwai kamar karji, akwai bayada. Sai kuma taurari da suke nuna sanyi da bushewa wato turabi sune akwai iskafi, akwai naƙiya, akwai nasaratul dakila, akwai inkis. Sai kuma mu ce gaskiyar ramlu, ko da yake bari mu tsaya dai anan saboda a dinga fahimtar abu da kyau insha Allah, don muna yi ne a fahimta a gane. Masha Allah.